Alhamdulillah. Abin da nake so ne na dan tunatar bai da alaka da lecture da muka yi, amma dai wani abu ne wanda yake da matukar muhimmancin gaske. Kowa ya sani Hizba suna kokari wajen, suna da wani operation da suke kara operation kau da badala, kuma Hizba suna kokari. Na yi bayanai da yawa, bana so na maimaita wannan bayanin, amma a kokarin da Hizba take na wannan ta gayyaci 'yan fim, kuma 'yan fim ɗin nan sun wakilta wani Abdullahi Amdaj ya yi bayani, kuma a cikin bayanansa ya faɗi illolin mutanen da suke a cikin harkar fim. Ba ka rasa mutanen kirki a ciki, amma dai ya faɗi cewa guri ne da ake yaɗa homosexual, luwaɗi da kawalci na mata da abubuwa da yawa. Ya yi wannan bayanin, wanda kuma sai ne wani jawabi akan abin a karatunmu na alwajiz da muke yi ranar talata a masallacin kawo iliya. To wannan yasa mutane suka ɗan kikkira ni. Shi kansa Abdullahi Amdaz ya zo mun zauna da shi. Wannan bayanin da ya gaskiya ne, don mutane da yawa sun tabbatar min da gaskiya ne. Abin mamaki ma kila da bai faɗa ba, wanda wasu sun gaya mun, kuma shi ma ya gaya mun, kuma an sa mun voice na ji. Yanzu a cikin wasu daga cikin matan 'yan fim ɗin akwai wanda kawalai ne, ta fuskar mace za ta je ta kama hotel, ɗaki a hotel ɗaya ko biyu, a kan yadda suka bar labari. Amma aikin da take yi shine yara 'yan mata da suke baro garuruwar ko suke fita daga nan gudu, za a ringa haɗa su da manyan mutane a wannan ɗakin hotel ɗin, ita a sallame ta, su ma a sallame su. To kaga wannan labarin ya nuna waccan maganar da ya cewa ana promoting kawalci, kaga gaskiya ne. Kuma ai abin zai baka mamaki, wata rana mun taɓa yin case da wani, ba zan faɗi sunansa ba, amma ina faɗarsa duk wanda yake kallon fim ya san shi. Sai na mai tambaya na ce masa, wani me yasa maza 'yan fim ba sa samun kuɗi sai mata? Wallahi abin da ya gaya min sai ce, kaga wannan screen ɗin, in muka haska yarinya anan daga nan ta zama kadara. Ya gaya min wani babban mutum a garin nan, ya gaya min wata yarinya, ya ce da ta fim ɗinta na farko sai ya sa kai mai ita, ya musu biza, suka tafi Ingila sai da suka yi wata 3. Wannan ba su ne irin mutanen da wai za su fito su ce tarbiyya suke koyarwa. To shi wannan Abdullahi Amdaji da ya wannan abu, sai kuma aka zo ana tartinin rayuwarsa, ana razana shi, za a mai kaza, za a kai shi kotu. Dan Allah kar ku fasa kai shi kotu. In ba kai shi kotu ba, ku ba mutanen arziki bane, ku kai shi kotu. Za mu taimake shi ta fuskar lauyanci da lauyoyi masu addini, ƙwararrun lauyoyi, na ɗaya kenan. Na biyu, za mu taimake shi da malamai na sunna wanda za su shige mai gaba wajen cewa ba a yadda an cutar da shi ba. Kuma mutanen da suka tabbatar sun razana shi, wallahi duk abin da ya same shi muna da sunayensu, su ne wallahi. Daga kawai ya fito ya faɗi gaskiya. In gaskiya ne ku fito ku rantse, ku ce in dai abin da ya faɗa ƙarya yake, Allah ya yi muku kaza, kuma in kun je lahira Allah ya sa ku a wuta. Wannan fa notorious fact ne. A lo muna da wani abu kira notorious fact, ba ka fugata kai proving sa. Abubuwan nan sun faru. Kilip nawa aka samu na aga fim ana zina da ita a fili, a ɗauki hoto, a ga fim tsirara, namiji ya ɗauki hotonta. Dan Allah ya za a yi a ga fim tsirara haka kawai? Akwai namijin da yake da incin ya je ya gama tsirara ba wani dalili? Kuma ba a taɓa samun fim kilif na fim ga fim ana zina da ita ba. Me yasa sai wani lokaci wani wannan dan kuna wannan cewa dan kuna Allah cewa kun isa? To ma kun isa ne wannan magana shine muna tare da Abdullahi Abdulaziz, ba da taɓa sanin sababin bayarwa ba, kuma yau mun zo da shi mun yi magana. Kuma duk waɗanda suke razana shi suna razana shi ta hanyar wayarsa ko WhatsApp ko wani abu makamancin haka. Za mu taimake shi da lauyoyi, kuma za mu shiga cikin rigimar, don duk mutumin da zai gyara Kano ta fuskar tarbiyya, wallahi muna maraba da shi, kuma za mu koya masa baya. Kuma duk wanda suke zuwa garin Kano, wanda ba 'yan Kano kai har da 'yan Kano suke yaɗa barna da fasadi a bayan ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala shirya mana su. Allah idan ba masu shirya bane, Allah kai mana maganin su.
shi kuma Abdullahi Amdas Allah ya kare shi, Allah ya kula da rayuwarsa, kuma wallahi tallahi za mu ɗauki duk matakin da ya dace na shari'a akan duk wanda yake kokarin razana shi, dan muna bibiyar komai yanzu, mun san komai ne yanzu, muna da contact ɗinsa, duk abin da ya faru za mu dinga kijin juna mu da shi, amma ba zai ba kawai yin iska su zo suna yin iskanci dan an faɗi iskanci su wai za su kai shi kotu, wai suna razana shi, wai za su masa kaza. Akwai mutanen da zargi ma muke faɗa shi sa kawai ba ma son faɗa, da kuma idan magana ce nisa akwai mutanen da mun san saboda suna kokari akwai babban zargi a kan cewa kashe sa kai. To kawai sun ce ku yi abin da wani dama kawai sai a kyaɗe ku, ba mun ce ba za ku yi laifi ba, amma me sa kuke yaɗawa? Da haka abin da hizba take yi daidai ne, muna tare da hizba 100%. Shi sa na sha faɗa ina maimaitawa, duk yarinyar da kuka zo kama ta a wurin batsala kuka ce ta shiga mota ta yi gardama ko sama da za su kuma hayaniya ko in ci kurkure ta za ku kurungume ta koriya ta